su Allah da martabar auliya Allah wa azbi ya Allah ya dafiyo eh wallahi alzalmai yawa suke a gari baki ciki suke yi wai dan muna shi iri Allah ka sani ba mai domin fandari nufin ma Allah a koyaushe ba mai Allah wa azbi ba sa samu barsha ani jifa da zangoma zagi ba su yin magani mun kama Allah ba ma kushe mai zamani aikin mu ambatan Allah da rubun gaskiya Allah wa azbi ya Allah ya dafiyo eh mai yunkurin ganin bayan mu ka karar rashi mu sanya ja masifa a gare mu mai damushi ka bashi kwanaki dan wahala ta karar rashi ka dawo mar da shi a musifar da ke hawiya Allah wa azbi eh a yanzu mun shigo wani karimi a nan duniya rashin sani ya sa mai kora ya sai dinkiya ashe fa babu ba dadi in ji mai tambaya jiban mutane a yau ya zama rigar siya Allah wa azbi ya Allah ya dafiyo dan adab kana tafiya za a shafar da kai da zamanin da zai zo wallahi san babu kai ko mai kake bukata ne kai karan kanka kai abin da kai zaka gani nan cikin duniya Allah wa azbi eh nufin ubangiji in ya nufe ka ba shan wuya inda ka kama hanya ta barai sai ka sha wuya ya jarrabe ka in ka dace kamar godiya in ko ya so ya kyale ka zannanin hawiya Allah wa azbi ya Allah ya dafiyo eh lefin mu yayi yaware da mazarsalo ma ya ja wallahi rayuwa ta canza ido yayi ja muna tawassuli da ma'aiki badarin dija tausaya ka dafa a gare mu baki daya Allah wa azbi bar sahabban da suke gaban mujtaba ka amsa addu'a ta a gaban kanaran kwafa ka bani lafiya da wadatacciyar zuciya Allah wa azbi eh girman ku ne saman girma ya Ababakari da kwarjini kake razana yan baran dangari kaman kafa nake yi ya Sayyidi Umar Usman Ali sa wasa a cikin hawiya mun zo gaban ka ya Ahmadu gun ka baki daya ka sanya damuwa a cikin zuciyar mai kiya Allah wa azbi eh wallahi in nace barhama babu jin nazari shine ake fada ka ji yaro yana zikiri mai dauke damuwar yan kauye da ma yan gari barhama ka sani matsalolin da ke zuciya Allah wa azbi ka sani ka san me ke zuciya ka san irin bukatun mu a nan cikin duniya wallahi kai muke nema gashi mun sha wuya samun ka ne cikar nema martabar auliya farhama inyas
saya sun kuya ga magani a gonar yaro yana tambaya da tarbiyar ka na taso martabar zawiya Alshek Muhammad Al-Masani kaka samun siya Allahu hasbi ya Allahu ya dafiyo wallahi yan uwa a cikin hadara baya ku zama da tashi da motsi na ina ji da ku kuso mu mun so ku rabbi ya kara dafa muku isa faira da malam ado gabaki daya Allahu hasbi Sayyidi Kabiru Marrabi'u Mambala Abati Faira da Emlamu ina wa'ala Abati Langa da Wasafin lana gaida ku Auta na Shehiji ka na Sharu da Esmasoya Allahu hasbi ya Allahu ya dafi'u Allahu kara wanke mana zuciyoyin mu du ka ba mu lafiya da wadata da